Hajiya kenan. Ai, ina na tsaye wasu ta kallon ki sama da awa guda. Haba, ba ko ji ko ba sun fitowar ka ba. Sandarai. Ni ne zan fita. Ka za ka fita? Eh. Wallahi sai na ji kamar ba ka. Ya fa mana asiri. Ai gara in je in lallaba tukunna in karamo abin da na karamo sai in dawo gida. Ka. Ni dai za abin da nake so. Duk
dan wani dumame da ya kamata a san za a shirya mani kafin dawo to a san me ya kamata a yi. To yanzu kamar me kake so a yi maka? Ina ai ba a baiwa amarya zaɓi. Zan baki wani zaɓin abu da zaki dafa. Haka ne.